sama'ila wanda duk bai kamna shi sai ya tsoro tuwo shi kashe shege shi shekara 10 bai da kwabo dangi su gudane shi sarkin gobe sunan Allah ne waɗanda duk wani abin da yake na alheri ne in ka zo gare su to insha Allah kana akwai kamar yadda muka faɗa muku waɗanda suka gabata akwai waɗanda suka yi rawa irin ta kirai akwai waɗanda suka yi rawar aliya akwai waɗanda suka yi rawar mai dawa akwai waɗanda suka yi rawar dantsa da mahillatar ruwa hashin ruwa da kuma badusa waɗanda duka aljanu ne na ruwa farfarwar aljanu ne akwai bori da aka kira yawon jirage to shi kuma wannan bori wato menene lamarin zai koya duka iskoli ne na ruwa waɗanda da cikin ruwa to kamar idan za a fasa ruwa ko kuma idan mutane za su shiga cikin ruwa suna ayyuka to ga irin waɗannan ana son jama'a su shiga cikin ruwan nan su shiga lahiya su fito lafiya kafin a shiga cikin ruwa dama akwai abin da ake cewa gyaran ruwa ba su kaɗe kana ganin suna rawa wato farfaron aljan to da ina iya ganin rawar nasu